Yeah, top guys, harees G. Yeah. Barman on the track. Look at you, look at you. Yeah. Tunda na fara karanta Shakespeare yanzu aiki ta kare ai dole ne a mana fe. Abinda na sani komai yana da lokaci, wasu burin da suke yi wai ko a bincikar mu ci. Itaƙilla haisu makunta, mu ci sauran Allah, haka ne na fahimta. Yanzu lokaci tana tafiya da kanta, mun biye wa duniya ko da yaushe muna ta wauta. Yeah, Mr. Gini na shigo ku ban attention, amma master in na fara sai ku mini calculation. A cikin na'ibawa ne aka haife ni, amma kasu na bauchi zan fara duka an sani. Ko ina na da girma ake ta bani, yau da gobe na Allah wataran dole za a ji ni. Harees na fito ne ina bayani, ina mutan arewa da kudu dukan ku ji ni. Wakar lokaci gayu ku zo ku ji, yau zan yi tsokaci. Komai mun sani a rayuwa yana da nasa lokaci. Gayu ku zo ku ji, don min yi tsokaci. Lokaci na fito ina magana da yaran Hausa, mu canja rayuwarmu nesa mu ta dawo kusa. Muna tayi suna ganin wai za mu kasa, mu nuna musu bambancin tuwo da masa. Ya kamata mu kwata wa kanmu yanci, a daina garkuwa da mu saboda cin mutunci. Ta kai da ɗan talaka ne ake ta garkuwa, a wannan lokacin rayuwarmu na cikin damuwa. Ya kamata mu ma lokacin ya canza, mu dinga haɗa matsayin tuwo da pizza. Amma ko da yaushe yaran mu ne a titi, ina kira da mutan ƙauye kai har ma na city. Shugabanninmu ma ba sa yin ta tamu, wallahi ya kamata mu ma mu nuna fishinmu. I'm a big singer, no be a fighter. No smoking, I'm no be rasta. The big fire, Harees ne, I'm a writer. Big boy, duba jiki na ai da sabta. Wakar lokaci gayu ku zo ku ji, yau zan yi tsokaci. Komai mun sani a rayuwa yana da nasa lokaci. Gayu ku zo ku ji, don min yi tsokaci. Okay, a wannan lokacin ai dole ne mu sha wuya. Wasu sun bar dokan Allah sun biye zuciya. Ina kira da duka yan uwa musulmai, mu roki Allah domin shine nan ya kaji sammai. Abinda zan faɗa kawai mu kama sallah, mu roki Allah zai cire mu ne a matsala. No fighting between leader and members, I will tell you to fans and the haters. If you don't give me salutation, the more fans select me and no tension. Okay, I get million fans cooperation. Today na end of month sanitation. Wakar lokaci gayu ku zo ku ji, yau zan yi tsokaci. Komai mun sani a rayuwa yana da nasa lokaci. Gayu ku zo ku ji, don min yi tsokaci. Ku yi mana like, sannan ku yi mana subscribing, ku taba ƙararrawar sanarwa, ta hanyar za ku samu sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun daura. S BiLLGET TV.